maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, masoyi mafahimci. Kuma zan ba ku labari ne akan wani mai shago da ya kafa sanarwa a saman shagonsa na cewa ana siyar da 'ya'yan kwikwiyo a nan. Yadda irin wannan abu yake tabbas za ka ga zai ja ra'ayin yara. To haka kuwa ya ja ra'ayin wani ƙaramin yaro, inda da ya ga wannan sanarwa ya hanzarta ya zuwa gida ya ɗebo 'yan sulalansa ya nufi wannan shago. Yana zuwa ya sami mai shago ya gaishe shi, sai ya ce masa, Malam nawa ne kuɗin ɗan kwikwiyo? Yaro 300 zuwa 500 shine kuɗin ɗan kwikwiyo. Nan take yaro ya burma hannunsa cikin aljihu, ya ciro 'yan tsirarin kuɗaɗen da suke aljihunsa, sai ya ce, Yanzu dai naira 20 gare ni, amma malam zan iya ganin su? Jin haka sai mai shagon ya yi murmushi, sannan sai sa manunan yatsunsa na hannaye biyu a bakinsa, ya danne harshensa, ya busa iska sai ga fito. Can daga ɗakin kannuka sai ga karya ta fito a guje, biye da ita kuma ga 'yan kwikwiyo nan suna ta gudu, suna karkada bindi suna murna. 'Yan kwikwiyon su 5 ne, amma shi na 5 ɗin sai ya kasance an bashi a can baya iya gudu kamar yadda sauran suke yi. Nan take wannan ɗan kwikwiyo sai ya ja hankalin wannan yaro. Yaro ya kalli mutumi sai ya ce masa, Amma malam shi wannan ɗan kwikwiyon me yasa baya iya yin gudu? Duk sauran da aka sun wuce shi baya da lafiya ne? Dingi shi yake yi. Na kira likitan dabbobi ya duba shi. To abin da ya gaya min shine dan kwikwiyon ya kasance an haife shi baya da ramin kunkumi. Hakan yana nufin kashin cinyarsa baya da gurbin da zai zauna. Saboda haka wannan dingishin nashi na dindindin ne. Haka zalika sai binsa. Nan take fuskar wannan yaro ta washe, ya nuna yatsarsa ga wannan ɗan kwikwiyo ya ce, Tabbas wannan ɗan kwikwiyon shi ne zan siya. Mamaki ya matuƙar kama mai shagon, sai mai shagon ya ce masa, A'a, ba za ka so ka sai wannan ɗan kwikwiyon ba. Idan kana buƙatar sa kaga, zan iya baka shi kyauta, amma ba sai ka siya ba. Kar ka ɓata kuɗinka a kansa. Da jin haka sai yaron ya ɓata fuska, kamar bai ji daɗin maganar ba. Ya kalli cikin idanun mai shago, sai ya ce masa, Ni ba na so ka bani kyautarsa, domin darajarsa daidai take da duk sauran 'yan kwikwiyon nan. Ni zan biya kuɗinsa cikakken biya, kuma ma bari ka ga yanzu nan zan baka naira 23. Sannan kowane wata zan dinga kawo naira 50 har sai na biya kuɗinsa. Mai shago ya tare numfashin yaro ya ce, A'a yaro, ina fa gaya maka ba za ka so ka sayi wannan ɗan kwikwiyon ba, domin ko da ya girma ba zai iya guje-guje da tsalle-tsalle yadda ku yara kuke so ba. Ka zaɓa daga cikin lafiyayyun nan su ne za su iya yin wasa da kai yaro. Yana cikin wannan magana ne sai yaro ya kama kafar wandonsa ya ja sama. Nan ko daidai kwabirin yaron sai ya ga rabin kwabirin babu shi. Hasali ma karafuna aka sa suka rike wajen. Sai ya daga ido ya kalli mai shago. Cikin tattausan murya sai ya ce masa, Ni ma kaina ba guje-gujen zan iya ba. Sannan shi dan kwikwiyo zai buƙaci mamallaki wanda ya fahimci larurarsa. Allah sarki. Da jin haka zuciyar wannan mai shago ta narke. Daga wannan labari ya kamata mu fahimta cewa kowace irin larura gare ka, kowace irin matsala, kowace irin jarabawa kake fuskanta, ka sani cewa masoyinka na gaskiya shine wanda zai fahimce ka. Ba sai ka yi ƙarya ko ka ɓoye wata tawaya da kake da ita ba. A yadda kake da lalurar taka, masoyinka ne. Ba sai kin yi ba saja ba, za ki samu masoyi na gaskiya. Ba sai ka yi ƙarya ba, za ka samu masoyiya ta gaskiya. Masoyinka zai san nakasinka a koda yaushe, amma zai kada baki ya ce, Ni dai hallau, ƙara san ka ma na ji ina yi. Aboki dai har sai ka mallaki wani abu, zai yi abuta da kai, ya da banza. Kawa in dai har sai kina da launin fata kaza za ta yi kawance da ke. Iya da wofi. Rayuwarka akan turba ta gaskiya aka gina ta. Saboda haka in baka ci abincin gaskiya ba, ba za ka yi lafiya ba. Idan baka nemi kuɗi ta hanyar gaskiya ba, ba za su yi albarka ba. Haka zalika idan baka kulla alaka da masoyi na gaskiya ba, zuciyarka ba za ta yi daɗi ba. Saboda haka, koma wace irin larura gare ka, ka rungume ta tunda ta zama sashenka. Kuma ka sa a ranka cewa masoyinka na asali shine mafahimcinka, kuma ko ba da ko ba jima zai zo gare ka. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna masoyi mafahimci. Nagode. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.